Yeah, the AKA the Zita rapper, Ajasu rapper, yau ga mu a cikin shirin Canki Baiti. Kallo makiyan fa basu na duba basu DJ Ebi ne da Ajasu gana mu ga tasu. I'm the one that is making the ladies smile. Ko ta ina za su bullo I'm versatile. Ji nake kamar in sake wata freestyle. Cinye rappers kawai nake kamar crocodile. Soyayya wai an ce da baki da hanci baki da kyau maganganun jiya daban da na yau waka ok wakan da soyayya take ok na gane to amma akwai wani soyayya tambari amma ban san sunan mawaƙin ba. Do me a favor please, get out of here. Ilimi to ilimi waƙar ala ai ban san irin waƙan. To waƙan gayu an ce gaye baya hana sallah na ce muku mama gaye baya hana sallah dada ne a kaina waƙan Yandop Ahmad ɗan garin jihar Kano. Oh my God! Wow! Yeah. In baka da Benz kai ba babban ya bane in baka harkar babban ya bane waƙan su baba DJ AB. Budurwa. To. I'm shit. Sit down. Shut your trap, man. Drop your shot, man. Yar budurwa kyakkyawa. Kai. Na ci biyu na faɗi biyu. Who be this guy? Bad guy. Correct guy. Waƙan Kings da shi da False Baddest ko kuma waƙan Baddest wanda da bidiyo ya yi. Shi Adam bani na sha taɗin ma na tsaya ga annabi ma. Na tsaya ga annabi Muhammadu. Na tsaya ga annabi Muhammadu. Waya. Hello. Ga gaisuwa na mai kyau. Na zo da sabo ne yau. Hello. Ga gaisuwa na mai kyau. Hello. Waya ne. Get out of here. Ok, na fahimta yanzu. Yawa. Zan ci yanzu. Zan ci. To. Direba. Dampo direba. Shabi ina kake zo. Me dampo direba zo. You are a mumu man. Wannan hakan dampo ne. To masu kallon mu ni ne Ajasu rapper a cikin shirin Canki Baiti. An taɓa mu sha tare a tsaya. Canki Baiti.